jiki ni ce ka bani tamburan giwa sayaki mai hana karya baban wali da zaki na gwamna buga siraki na dan bara da wuce gaba abi ka mai birnin isa mi ka shakka yaro da goro ba sai lasa giwa na aika wuce raini in mutum ya kai shege taronka ya wuce kai baban salima kai nuwa kake shukar Allah sharifu sa Allah zuciyarka ga kudi ga mulki ga kurciya gurin baban surakaya yunkura murucin duci na abba shehu yau kam dole abika su tara su buga bara ma su bari ka wuce ga haushi haji sharifu da jirgi mai tada hankalin fasinja baba abubakar dan abubakar mai hana karya baba hafsa wurin gini abin zuba shara kyalkeci ke kawawar kora birni na isa manya da yara yau babu mai tada maka kura yadda kace ayi haka nan za a yi na dan bara da mai dan mara yaki ka zam kububuwa mai tarwace taro dan abubakar gamzaki gamshe ka mai tara na rana farin wata ciyaman na isa makiya sun yi ranar kwana ka musu illa ka su walka saki jiki na wali isa ka zamo bayis alkwanci yaman matsayin Allah ya baka mai takama da ayar Allah ga mai tabara mai lahaula giwa na gwamna ya iya dambe ko baraye ma uban asma'u yau suna ji suna gani komai da kai akai baban juwariya na barki su yana da biyayya sannan da girmama dun na gaban shi bai zamo rago ba mijin su aisha du jahannan an san sharifu makiya na ta cizon yatsa sun gano yanzu ka musu nisa jamutai angon su hajara ubangiji ya biya da bukata sai sassaka sun barkata ma gamji san baka saruwa ya za su yi Allah ya dasa ka yi wani gwamna baka taruwa suna gani kan wuce gaban su ya za su yi da ikon sharifu ya za su yi da ikon Allah giwa na gwamna baka taruwa suna gani kan wuce gaban su ya za su yi da ikon giwa duk suna gani kan wuce gaban su ya za su yi da ikon Allah ka yi dan mara sun kasa shigowa mai wuyar karo zaki na gwamna raba gardama alhaji sharifu kamarawa kai gatan ka Allah kai dan mara sun kasa shigowa mai wuyar karo zaki na gwamna raba gardama alhaji sharifu kamarawa kai gatan ka Allah kai dan mara sun kasa shigowa mai wuyar karo zaki na gwamna raba gardama alhaji sharifu kamarawa kai gatan ka Allah kai dan mara sun kasa shigowa mai wuyar karo zaki na gwamna raba gardama alhaji sharifu kamarawa kai gatan ka ya Allah Allah bari jayin sarki ubangiji yau gani gare ka wahidon ahadon kai baka damuwa ba mata a gare ka baka rayu da ɗan ɗa ba ubangiji son ba dangi gare ka lam yalidi wa lam yulad ko fi ka rabbana to za shi ne imta ya ubangiji ba ni wahita baiwar waƙar ga kai ka bayyata Allah na gode domin isa da buwayar ka da ne da wanda yau na yi wa ita kare mu sharri na maƙiyan mu ko sun haɗo kare mu da illa Allah dai sarabuwa ya karani da wanda ya wuni yi wa ita kare mu sharri na maƙiyan mu ko sun haɗo kare mu da illa Allah kare ni shari na makiyanmu sun haɗo kare mu da illa kai dan mara sun kasa shigowa mai wuyar karo zaki na gwamna raba gardama alhaji sharifu kamarawa kai gatan ka Allah Allahumma salli ala Muhammadu Rasulillah dan Amina mai cikar daraja hasken da ke haske ai shi ɗina maganin dukan cuta kai da riko da kai ai babbar rabona rabana na yi don kai saboda mi ko ni ma ban yawa ya Allah sai ya sahabai saboda taimakon da sun kawai sai ya jawadi na gaskiya so suka yaƙi da takwabai
hakin sama sai raƙumi sai in ya waɗo sannan awaki su ɗauka. Gawara ga kurman ruwa yaro shi na gani shi kasan shiga ka. Kai jinan kakanninka ne yake ta gudana cikin jikinka. Baban Halimatu gwarzon mutum ne. Baban Rukayya ƙara gode Allah. Kai dan mara sun kasa shigowa. Mai wuyar karo zaki na gwamna. Raba gardama Alhaji Sharifu Kamarawa kai gatan ka Allah. Shi wanga girma da aka reka ai Sharifu to Allah ya yi shi. Duk mutum mai kaunar Isa dole ne shi bi ka shi bar ra'ayin shi. Du'a aja adawa gefe a dubi makomar Isa a bishi sai a taro awa al'umma aiki wanga shi ne a zuciyar shi. Duk wani tsari na babu shi Sharifu aila da san da shi. Yaran gari inganta karatu Sharifu ya ce a sa da shi. Matsalar tsaro birnin mu na Isa za ta kaura yau da ikon Allah. Gyaran gari inganta karatu Sharifu ya ce a sa da shi. Matsalar tsaro birnin mu na Isa za ta kaura yau da ikon Allah. Yau matsalar tsaro birnin mu na Isa. Yau da ikon Allah. Kai dan mara sun kasa shigowa. Mai wuyar karo zaki na gwamna. Raba gardama Alhaji Sharifu Kamarawa kai gatan ka Allah. Ina masu cewa sun bi Sharifu don su yi kuɗi ko su wadata. Banda Allah sarki na faru ya rimashin waiwai wadata. Shi kaɗai ke yin mai ta sannan Ubangiji shi ɗai ka jarabta. Matsalar su suke kallo sun manta 'yan uwa na can na wahalta. Abubakar baban Mariya, Kara Shari baban Walida. Mun san waɗanda ke bin ka don gaske mun san da mai cin dunduniyar ka. An gaba ka dandan samu faɗe su don ka san su don karsi maka illa. Musa waɗanda ka bin ka da gaske musan da mai cin duniyarka. Nan gaba ka dandan samu faɗe su don ka san su don karsi maka illa. Nan gaba kaɗan da za mu haɗe su. Don ka san su don karsi maka illa. Kai dan mara sun kasa shigowa. Mai wuyar karo zaki na gwamna. Raba gardama Alhaji Sharifu Kamarawa kai gatan ka Allah. Allah shi ke hidda amale ya rima ko a cikin raƙuma. Babu ƙarya baban Zainab Sharifu na jin kan al'umma. Sun yi duwa da za su yi su bar da shi amma Allah ya kama. Ba zato ba tsammani Sharifu gashi kullum na kare kima. Na gwamna sai dai sai ya jira. Sun ja da kai sun kare tsara. Bugu su kai sannan su karaki. Yau gashi sun fara daddara. Girma kafi su da sa yi kyauta. Baba Hafsatu ka gode Allah. Suka yin bugun sannan suka rakin yau gashi sun fara da dara. Girma kafi su da sa yi kyauta. Baba Hafsatu ka gode Allah. Suka yin bugun sannan suka rakin yau gashi sun fara da dara. Girma kafi su da sa yi kyauta. Baba Hafsatu ka gode Ai girma kai su da san ai kyauta. Baba Hafsatu ka gode Allah. Kai dan mara sun kasa shigowa. Mai wuyar karo zaki na gwamna. Raba gardama Alhaji Sharifu Kamarawa kai gatan ka Allah. Shi tafiya da gwani mai daɗi hadda idan ma ya sanya. Da zuwan ka Sharifu a can kai dubi yadda gari ya sauya. Walwala na sun dawo a da kasuwanci da kyan hulɗaya. Dan Abubakar ya yi rawar gani Allahu buɗe mai kowace hanya. Dan isan na biyu kalamance mai dukkanin abin da a yaushe ganiya. Ka zamo gatan shi a koda yaushe Rabbana sarki ya Allah. Kai sannabi kalamun ce mai dukkanin abin da a yau shi ganiya. Ka zamo gatan shi a koda yaushe Rabbana sarki ya Allah ka zamo gatan shi
wasu kuma ba su yabanka tunda ba ko raba daidai uban su fati Allah ne zuciyarka to ka idan yin gwamna ka mai da hankali aikin da ya baka kaka damu da yan hasada akan hakan gane muka ma zaɓe ka Yan tafin jama'a sai da ko da saboda ba hairi a zuciyarsu babu kishin isa cikin ransu shi ya sama sun kasance yau in tafin jama'a sai da ko saboda babu hairi a zuciyarsu babu kishin isa cikin ransu shi ya sama sun kasance san babu kishi isa a cikin ransu shi ya sama sun kasance ka kai dan mara sun kasa shigowa mai wuyar karo zaki na gwamna raba gardama alhaji sharifu kamar kai gatan ka Allah ai sharifu na da masoya waɗanda ko ina ne in suka gani za su min halin girma sannan su ɗau kuɗaɗe na su bani babu reni tsakani na da su saboda girma na suka bani to yarima dole na gaishe su yau garam kam sun wuce reni aminu buɗai na zo gaishe ka yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma ya aminu buɗai dange shuni na gaishe ka yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma ya kyauta dange muna goyon bayanka yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma ya kyauta jinjinar minista zan yi wa aniyar yi dole a yau na yi birki katukan sokoto giwa na ɗan barare ka wuce reni mai garirin gyaɗi ka tara hankalin yan adawa zaki na sharifu kamarawa ka tuka kare shiri gam zaki yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma ya kyauta ka tuka kai shi ma ainau ne yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma ya kyauta mai girma minista kai ma a yau na zo gaishe ka Bello sannu batoran kenan asali minista ka wuce rani yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma ya kyauta minista Bello gwaran yau daban ne yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma ya kyauta SSG Sokoto na gaishe ka kai ma yau kana da mutunci yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma ya kyauta Baba Bello Sifawa na gaishe ka yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma ya kyauta kai kuma gidan shugaban jam'iyya yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma turaken ya aji da giwa na ɗan bara da ka wuce rani yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma ya kyauta isa sadu aji da gwarzo ne yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma ya kyauta shugaban ma'aikatan gwamnati yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma ya kyauta baba aminu duk sadauki yawa idan ya biya Allah ya taimaki Aminu Dikko shi ma ya kyauta giwa na ɗan bara da daban ne yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma ya kyauta kai dan mara sun kasa shigowa mai wuyar karo zaki na gwamna raba gardama alhaji sharifu kamar kai gatan ka Allah kai mu gaida dangi da yan uwa da masoya su ma sun wuce rani don saboda ubanmu sharifu wallai waɗanga suna da karamci bashari ɗan galadi mai SA yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma ya kyauta ɗan galadi ma shi ma naune yawa idan ya biya da bukata mu gaida shi ma ya kyauta godiya isa ma'azu SA